shi daga ainihin yiwa bani Isra'ila wa'azi da wasu ainihin wato kalmomi guda biyar waɗannan ainihin wato kalmomi guda biyar annabi Yahya alaihi salatu wassalam ya dan jinkirta sai annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce mishi in ma ka fada musu ko kuma ni in tara su in fada musu annabi Yahya ya ga cewa in har haka ta faru Allah ka iya azabtar da shi ko kuma ya sanya ƙasa ta haɗiye shi annabi Yahya ya tattara bani Isra'ila ya musu dogon wa'azi dangane da waɗannan dokoki wanda Allah madaukakin sarki ya saukar mishi to bayan da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gama fadin wannan wa'azi da annabi Yahya dan Zakariya yayi sai mai riwayar ainihin wato hadisi shine al-Harith al-Ash'ari sai ya ce wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa ana amurukum bi khamsin Allahu amarani bihinna nima ina umarninku da dokoki guda biyar waɗanda Allah ne ya umarce ni da umarce ku da su al-jama'atu shine ku kasance tare da jama'ar musulmi kasancewa tare da jama'ar musulmi baya nufin shiga wata kungiya domin duk ƴan kungiyoyi kowa yana da'awar cewa kungiyar shi ce jama'atul islam a'a ba kungiyar ka bace kungiyar ka wata kungiya ce ta hidima ga addini in ta tabbata hidima take ga addinin ba fada take da shi ba amma daga cikin alamomin hidima ga addini shine ta dauki wasu ayyuka na musulunci tana kokarin gabatar da su sannan ba za ta taba daukar wa kanta cewa duk wanda bai shiga wannan kungiya ba ba musulmi bane ba za ta taba daukar wa kanta cewa duk wanda baya irin wannan abin da wannan kungiyar take ba to ba aikin musulunci yake ba ma'ana a musulunci idan bukata ta kama ana iya kafa kungiya domin a yi wa addinin musulunci wata hidima wadda bukata ta kama a karkashin wannan kungiya musulunci bai yi fada da wannan ba amma menene musulunci ya fada da shi shine kungiyancin da zai biyo baya shine ku dauka cewa wanda duk bai shiga wannan kungiyar ba ba musulmi bane idan kungiya ce ta ahlus sunna ku dauka cewa shi ba ahlus sunna bace ba ahlus sunna bane idan kungiya ce ta malamai ku dauka cewa tunda bai shiga ba shi ba malami bane wannan kungiya ta ku ta zama kungiyar maguzawa bai halatta a shige ta ba amma idan za a kafa kungiya ne ai al'amalul jama'i wannan wallahi alazim babu malami a musulunci da ya inkarin haka amma kungiyancin da sharrin da zai biyo baya shine abin da ainihin malamai suka yi inkari dan haka kullun sai ku ga suna danganta ire-iren waɗannan kungiyoyi da cewa suna daga cikin kungiyoyin da Allah madaukakin sarki yake tsawa a cikin alqur'ani yana cewa wala takunu minal mushrikina minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a kar ku zama daga cikin arna waɗanda suka warwatsa addinin su suka zama kungiya kullu hizbin bima ladaihim farihuna kowace kungiya kuma da abin da suka tasa gaba shine kawai abin da ya dame su abin da ba shi suka tasa gaba ba wannan bai dame su ba dan haka idan bukata ta kama musulmi sun kafa wata kungiya ko wata larura ta kama to sai su yi taka tsantsan dan daga cikin lazimin kafa kungiya shine sai kungiyanci ya biyo baya idan kuna zauna a nan kasar zazzawai ku ne kanawa sai kuka ce bari ku kafa kungiyar kanawa mazauna zazzau ba nan ne sharrin yake ba ina sharrin yake shine idan wani bakatsi ne ya shiga hadari sai ku dauka ba ruwanku dan ba bakano bane wannan kungiyar ta ku ba ta kanawa bace ta arna ce haramun ne shigarta ina fata an gane amma a kungiya ce kuka ce dan ku taimake ke wa juna amma a karkashin abun da ya dace da musulunci dan haka yadda za ku taimaki bakano dan uwanku in ya shiga bala'i haka za ku taimaki basakkwace haka za ku taimaki dan Niger ma'ana kawai asalin kungiyar kun yi kokari ne dan ku takura ayyuka zuwa ga mutane kaza da mutane kaza da mutane kaza to ana nan kuma sai wani badamagare yazo yace zai shiga cikin wannan kungiyar sai ku ce mishi ya shigo wannan babu aibi a ciki al'amalul jama'i kenan aikin sa kai ne aikin taimake ke ma juna musulunci bai yi fada da wannan ba ina fata an gane amma wannan kungiyar ta ku ta bare bari ce mazauna Gombe sai bala'i ya samu wani bafulatani
sai kuka ce to ai wannan dan uwan fulani ne aje wannan ba larura ku bace larura fulani ce to wannan kungiyar ta ku kungiyar maguzawa ce dan haka mutane sai su tantance mu dake da'awar salafiya ba ma shiga cikin kungiyar kowa amma kuma mu ba muna sukar kungiya bane sai dai kungiyancin da ake yi a cikin kungiyoyin shine ba ma yadda da shi to sai a ce muna sukar kungiya kaza a'a ko muna sukar malamai kaza a'a ba ma sukar ka kowane iri ne kai sai in ka taba mutuncin alqur'ani da hadisi anan kam babu sani babu sabo ba ruwan mu da kowane ne kai a cikin wannan kungiyar mecece darajarka menene ayyukan da kai duk waɗannan al'amuran da su da bakai ba duk ɗaya ne saboda ka taba mutuncin alqur'ani da sunna ashe in an fahimci wannan jama'a za ku ga daga cikin malamai da yawa da muke hujja da su kamar al-Imam Muhyiddin an-Nawawi da Shafi'i ne al-Imam al-Qurtubi da muke dauko tafsirin shi da muke karanta da Maliki ne al-Imam Ibn Kathir da muke karatun tafsirin shi ba Shafi'i ne dukkanin su suna dangantuwa zuwa ga waɗannan mazhabobi amma dangantuwar su ga waɗannan mazhabobi ba ta sa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo su mishi karkaran tsaye su tade shi su ce saboda wannan magana ita ce Imam Maliki ya fadi in suka fada haka sun yi maguzanci ina fata an gane dan haka zaka ga Qurtubi ba Maliki ne da yazo mas'ala dangane da ina hukuncin yaro karami yayi limanci sai ya kawo cewa su Maliku su Fauri su wane da su wane duk sun ce bai halatta yaro yayi limanci ba sai ya ce amma kuma tunda hadisi ya tabbata shikenan babu mas'ala yaro zai yi limanci don hadisi ya tabbata kan haka to anan babu da shi kai ta kasancewa ka ba Maliki hakan ka zo rubuta nasabaka ka ce kai ne ba Fulatani ko kai ne ba Sakkwace ko kai ne ba Katsine amma ba nan ne matsala ba ina ne matsala ka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara ka ce ba wanda zai shiga aljanna sai ba zazzagi sai ba Sakkwace sai ba Katsine kai wa Allah ƙarya saboda haka mutane su fahimci bambancin abin da muke fada da shi da su kuma irin fassarar da suke dauka su ne mana mummuna fassara dan haka daga cikin mu ana samu wadanda suke shiga cikin kungiyoyi amma kullun abin da muke cewa baka cewa sai wanda ya shiga wannan kungiyar shi kadai ne musulmi baka cewa sai wanda ya shiga wannan kungiyar shi kadai yake aikin musulunci akwai wasu mutane suna nan suna aikin musulunci ba su shiga kungiyar kowa ba akwai wasu mutane suna nan suna raya fatoyin Imam Malik ba su shiga mazhabin Malikiya ba ashe menene asalin makasudi shine musulunci ya zama huwa daidaluk musulunci ya zama ita ce manufarka in ya zama kai haka shikenan menene ka danganta kanka da shi ba wannan